a la rasulullahi na yi babban laifi wallahi na yi laifi ai kana cewa mai unguwa za a ce maka gani mai unguwa za ka ce kana cewa mai unguwar gidan coronavirus na rantse da ni ne na hudu a gidan na fa billahi allazi la ilaha illa huwa alaji cutar nan ƙarya ce wannan ICU na kirki ga wata kujera ta gidan yan gayu kuma duk sunan mu masu corona wai Allah ya isa wallahi kujeran ma hajjujjuya take yi o ma kin yawa ka bai aje ka uwa ha ni in ka san daga wata hanan fa minti 10 ne wallahi minti 10 ne na dana na oxygen ne amma duka building din da iri ɗaya ne da namu building din da iri ɗaya ne da namu kawai ha ba ka ni da ku fara addu'a ba tare muka fara addu'a ba wallahi ne na jawo kai na rantsa da Allah ba ni jawo kai ni fa yau ban na ga dama bar gidan yau zan bari ni fa yanzu ban na ce zan bar gidan nan ai ni da na aga dan tawaye ne ni an ce negative ne ai ni an tabbatar dan tawaye ne za a yi rigima da ni zan tona musu asiri kuma ni ban ba su zauna lafiya wallahi tallahi ba dan mai gidana ba wallahi da dai musu shidiya ba ba alaji kai kake dan siyasa ma na rantsa maka karshe na da ruwa da ce an kwanta da ruwa ya ya zama wallahi ko tona shi suke ɗaibu mutane sai ka kira shi ba da ya zo gida shi ke fara gaya mun ce wallahi na da kai ban san ka san na bar gida aka mai da kai kai tawaye ka koma gida ba wanda ya mutu gashi nan yanzu nan da je karba direban sa ba yanzu